kuce yayi rata. In aiki kake ka sha rana nemi guri fake, nemo oriya yayo rata shin wai mai kake, oriya yogurt yayo rata yara mai kuke, ko tuki kake babu kasala in ka da rike. Allah shine gatan kowa, shi zai bani na bakan naina. Maganar dan Hausa siyan nagari ko babu makusa, oriya yogurt sai ma ka sha za ka sanar wasu Adamu Musa. In magana ake ta masoya har a kasashe sassa, in ka samu guda ka dan sha za ka ji testin babu kalarsa. Bani na kai wa gida dangi na za su ji daɗin wannan rana. Ko ciwo kake in dai ka sha za ka ji kaware, ka cikin makaranta da an biya ka zare, oriya yogurt yayo rata ya zama gagare, babu kamar sa ciki na kasa ta har ma da ƙetare. Shi zan sai wa aboki na ran birthday na taya shi da murna. Ina 'yan yara ku zo ga sabon labari, kyauta zan muku wacce ta shirya akan tsari, amma nazari sannan ku rage buri. Oriya yogurt ya zo sabon labari, shi zan ba ku sha in ka sha za ka ji daɗin wannan rana. In ka nemi ka san suna na Sadiq AY nake, in ka nemi ka sha madarar oriya sharaɗa muke, gashi da daɗi ba shi da tsada mu sauki muke, gashi da tsafta har da nagarta amana mun rike. Bako ya zo garin su da nisa sa ya siya ya aje wata rana. Ko da kuɗin ka sai da rabon ka hakan lamarin yake. Ina ta kiran ku maza mata duka karda ku yo sake, ga babban yogurt mai daɗi kowa ya rike. Sunansa oriya birni kauye yawo yake, ya kira ni na wake yogurt oriya dan wata rana. Oriya yogurt sai dan gata babu kamar sa kuce yayi rata. Oriya yogurt sai dan gata babu kamar sa kuce yayi rata.